Alaƙa ko samartaka tsakanin saurayi da budurwa ko kuma aure tsakanin miji da mata abu ne da ake gina shi bisa doro na soyayya, ƙauna, amana da kuma yarda da juna. Wannan alaƙa musamman ta ma'aurata akan kalle ta da cewar ɓangarorin biyu sun zama abu ɗaya inda sukan ƙulla tare, su kashe tare, su kuma binne tare. Kai, akwai matakin da ake kaiwa inda har ake ganin miji da mata sun fara kama da juna saboda kusanci da kuma amincin da ke tsakani. Haka kuma suka zamo sun mallaka juna ruhi, gangar jiki, dukiya da dukkan wani abu da ɗaya daga ciki yake tunanin ya mallaka. A doron wannan ne ya sa shirin Muleka kallon wannan al'amari ta wannan fuskar, inda ya je tafa tambaya ga maza da mata kan ko shin za su iya bayyana samunsu ko ƙarfin aljihu ko na asusunsu ga abokin rayuwarsu. Mutum zai iya ba iyalin shi cikakken abun nan ɗin shi komi nashi wanda saboda sani saboda halin rayuwa, saboda idan baka ba iyalanka suka san sirrinka ba to wa zai san sirrinka, musamman na akawun. Idan ka mutu misali Allah ya kawo kaddara, akwai mutuwa akwai kuma halin rayuwa wanda cewa idan ka ɓoye musu wani sirri naka ko wayarka ko wani abun nan akawun naka dole kake hodi musu saboda halin rayuwa, ko kana kwance ko ba lahiya ko ba abun nan to inda kuɗi ciki za su iya cira ba su ta yi bukatunsu. To gaskiya tsakanin da mijina ni babu abin da nake ɓoye mai, akawun ɗina ma ba zan ɓoye mai komai ba, duk abin da ke ciki zan iya game, ko da business ma nake yi to gaskiya ina yi da sanin mijina ne, saboda akwai wani kalubale da na shiga da ban gaya mai ba kasuwancin da nake da a lokacin ma ban san halin da zan koma ba, to sai Allah ya tabbake ni, alƙalin ya ce da lokacin da na ga mai gidana da bai ga mai gidana a cikin kasuwanci na ba to gaskiya da hukunci da za a yi man ba dan karamin ban to sassaucin a wannan aure da kuma babu abin da nake boye mai na samu sassauci akan shari'a. Ko ba komai akwai rayuwa, akwai abubuwan da ya kamata iyalanka su rinka sani dangane da wasu secret naka, saboda mutuwa ba a shirya mata take zuwa. Kuma yanzu wani zamani ne wanda yawanci in Allah ya amshe ka dangi ba su cika kula ma da yaranka ba, ka gane? To in Allah ya taimaka irin wannan ka ɗora matarka kan hanyar ta kamata kuma sun san wani abin, saboda yanzu mafi akasarin dangin mutum za ga in Allah ya sa kana da wani abu ka mutu ba wa iyalanka za su riba ba, me kake da shi, suna iya zuwa ma si ba kere kan wannan abin da ka bari, ƙarshe a zo a yayi makomi abu 'ya'yanka da zuri'arka cikin wani mawuyacin hali. A ƙarni na rayuwa yanzu da ake ciki kyale-kyale sun riga sun yi ma mata yawa, kuma rayuwa ta canza. Idan ka ce yanzu za ka fassara ma mace abin da kake samayya, kai ba za ka tsira ba game da ɗawainiyarka ta yau da kullum. Dole magidanta ke ɓoye sirrin akawun ɗinsu, saboda mu da ke da iyalai kullum muna ganin irin wannan ƙalubale, ba kama a ce kana makwabtaka da masu ɗan akwai. In dai wannan mai ɗan akwai ne, to kai da kake da ɗan ƙarfi za a rika zoma da bijire-bijire, amma in aka gane cewa dama baka samun, dole a haƙura, in aka yi rikicin ya kai gaya sai a haƙura a ƙyale ka. To shin ko meye dalilansu na amincewa da bayyanarwar ko akasin haka? Ka san kowa da dalilin shi. Idan kana da mace wadda ta zamto ba ta da kirki to dole kake ɓoye wani sirrin naka. Idan kuma kana da mace ta kirki kana iya buɗe mata komi ta gani. Amma wasu suna ɓoyewa ne saboda matansu ba su da kirki, ƙarshe in sun gani za su yi ɓanna. Ta babu abin da nake ba tare da sanin mijina ba, duk wani abin da zan yi ya sani, shawara zai bada ga mata duk abin da za ka sanar da mijinka ko ma menene, saboda akwai wani kalubale zai iya tahowa wanda in ba shi ba wanda zai iya tarbe maka shi. Akwai wanda ya kamata sani ba ko wanda kuma bai kamata sani, kuma yan ma baka iya wannan misali akwai nasu za ka yi buɗe masu personally wanda za ka rinka ba su duk abin da ya kamata kuma kana iya ma dora ta hanyar ta rinka yin wurin kasuwanci ne ko wani abu ta dai gina rayuwarka, saboda ka san ko ba kai ita ce wanda za ta kula da yaranka. Matuƙar da kulawa da tausayi, wallahi ATM din ma da pin din zaka iya miƙa mata ta rike, amma ni kaina nan hada da ni yanzu nan inda nake da ina yi, amma yanzu wallahi na yi closing. Da ina faɗin sirri amma yanzu ban yi, saboda na zama victim ga irin wannan abubuwan. Na dan bada dama in ga ina akai tahiya ce za mu yi zuwa dutsen ma da aka kai kurbe na ga da wuya mu kai can taye ba ta faci ba, sai ne sauri na rihe, ka fahimce ni, saboda a zanna lahiya. Duk wani magidanci gure shi iyalin shi kowaye
duk wani magidanci wallahi gurin shi iyalin shi kowaye, amma ni abin da rayuwata na sani in ban da shi to ya kamata a tsaya a yi abin da ake ganin ya kamata. To da wannan dai mabambantan ra'ayoyi wannan shiri yake miƙa ragamar alƙalancin wannan batu ga masu kallo domin neman matsayar shin waye ya fi gaskiya a tsakani ko me ya fi dacewa da aiwatar.